Wai shin kana da labarin ko za a sanya kofi a garin kankara Champions League? A kankara kuma? A kankarin za a sanya shi. To wai kai a garin kankarawa kake tunani zai sa Champions League? Me koguna? Wani bawan Allah wanda ake ce mu koguna. Wai waye wannan me koguna? Yanzu kai na fahimce kana so ka san sunan me koguna. Alhaji Musubahu. Dama shine naji ana labarin ya sa ma babban hili fasa-fasai. Shine ya kawo mu babban hili post domin samun ƙarin ci gaba daga garin. Sai na samu wannan labarin. To yana kishin garin kwallon da ake yi garin kankare ne shi sanya har ya sanya wannan post. Koguna me koguna? Me gida mo gari zan je gano shi ko? Dama gaddama muke yi. Gaddama mi? Wai yana cewa wai an sa champion a garin nan. Champion confirm akwai champion an sa champion a nan garin. Champion lagu. Wa ya sa ko champion? Musu ba mu tukur ko wurin sarkin fawwa. Shi ya sa champion. Shi ya sa wannan champion. To kai direct a champion din wa kake tunanin zai ci ko champion? Kai ma ka tambaye ni ina mai koguna. Ga koguna a jikina ka ce ma. To kai ta yaya kake tunanin kai zaka yi? Tarin yan wasa na. Su waye? Kai da baka san tarin yan wasa na ba. Su waye? Ina da Abu Wados. Ina da Ice babban gola na. Ina da Damo. Ina da Kante. Ina da Idirangal. Ina da Manu. Sharafuddini. Wados. Dan gora ma ina da shi. Kai babban koriya ma ina da shi. To kai su wannan kai Isa dan Chelsea wanda na sau ina da shi. Nawa ka so shi? A sirri ne. Okay, ba za a yi sirri ne. Su kuma sai ina.